insha Allah zan yi iyakacin dukkanin kokari na an gana aikata abin da ba a so. In kwana biyu ka zan daura miki aure da wanda na ga dama da wanda nake. Ku je ku ɗebo kanya buya wanda ba a san asalinsa ba. Namiji yake nemo wa kansa matar aure ba wai nema mishi ake ba. Samir! Mahaifinka yana nema ma auren ya, mahaifiyarka tana nema ma auren ya, kakarka tana nema ma auren ya, kuma ka zo kana neman auren yata. Wani labari ko ku mutu. Sura Multimedia Service ke fitar da wannan wasan kwaikwayo mai ƙayatarwa. Wannan shiri ya fito ne da takin Azazila. Sai dai gaba ɗaya mu wallahi mu rasa gaba ɗaya. Samir, kina bakin ciki ne? Ki shirya kayanki kafin na dawo. Ba zai sa na fasa aikata abin da na yi a kattaba. Azazila. Kuma menene tun da mai abuwa ya abu kuma ta gaida Aisha. Kartai ne kawai suke sintiri a cikin gidan nan. To yau din nan sai ta bar gidan nan. Azazila. Kan matan da suke rigima a kanka na mallake su. Faɗakarwa, nishaɗantarwa, ilmantarwa. Azazila. Wayar da kan jama'a game da lamarin mutanen ɓoyi. Azazila. Abu mai kama da almara ya faru ga wasu jinsin bil'adama. Azazila. Menene dalilin ki na neman bil'adama ya baki wani labari? kai tun kamun kusan su na san sama da shekara 500. Azazila. A yayin da suka fada tarkon wata aljana. Dakata. Azazila. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To sai da ta kasance. Ni da babu ku da kuna nan duk daya ba ka ku yayi da ni. Yau kuma da wacce aka zo? Azazila. Sai a kawo mutanen da aka kawo. Kai aljin mugun ne duba yadda ya mai da wa'annan. Azazila. Idona. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki mana Shirin ya zo da salo da jigo wajen sarrafa harshe. Azazila ya kunshi mahimmancin tura sako a ƙasar Hausa. Azazila. Duk wanda ya yi abin da muke so ya tsallake, duk wanda bai ba kisa ne cancanta da shi. Azazila. Omodo! a kai wannan takwarkwashashen tsohon jinsin bil'adama, labarinka ya gamsar da ni. Za ka iya tafiya. Ni sarki aljani ya Azazinu! Wakan je wakan zo ya za a ƙarki. Shin ya za ta kasance? Azazila. Azazila. Bakin alƙalin ya riga ya bushe. Sale Umar Sono, Aisha Suleiman Jos, Umma Kabir Zango, Ummi Bashir, Shitu Muhammad, Zainab Muhammad Bichi, Rukayya Awwal. Ya samu shiri a gun ƙayatarcen mai shirya fina-finan nan Samir M. Abba, wanda ya ba da umarnin wannan shiri. M. Sani Rashi addu'a maganin mai tsafi. Azazila.